حسين دنيا كيرش محمد حسين مسألة سوازي حديثة حسين سنبر جنائز محمد حسين سيسو علي دسو حزيفة حسين دنيا يوتا يقنتي حسين يرباب باب النزيفة حسين امام علي يتلقوا نزيفا فحسين صبت علي المسائل فحسين تبوك تكيب دي نزيفا فحسين وصب السماج توسيبا فحسين سكة زي سكة كريقوبا كتبوه غير قولا إفا ميت تبكي له فاطمة وأبوها وعلي زبعنا لو رسول الله يحيا بعده لو رسول الله يحيا بعده وعد اليوم عليه للأذى لله وإنا إليه راجعون وسيعلم الذين ظلموا على محمد أي منقلب ينقلبون والعاقبة للمتقين طيبوا أفواهكم بذكر الصلاة على محمد وآل محمد لله رب العالمين زمن سا wannan nahiya kada yayi shi bashi amsa launin fatar sa zai bashi amsa halin kaskan shi da yake ciki ya yi shi amsa aci wannan sulala ne albarka ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam أنا رأيوا تكتبتنا نسكي كلم سباقه ويبا كلهم أقريما أكي أكي أي ونم سلالة التاي بابيتا تو ونم شيء فسر أبن دي بابا كربان شيء أمسا دانتا كي أمك سوا أكربلا أني يمكن أرى بزرير أنني wannan ne yasa zuwa yau masu wannan tunanin ki kariya ta zuriyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ko yushi na kan fada in an gama zaman kwanaki goma na Ashura an ambaci musibobi da suka samu ahlul bait alaihi wassalam a waɗannan kwanaki masu zafi masu raɗaɗi to daga bayan goma akan kuma kuma kan musibar da ɗaya annabi suka kasance kansu baya waƙa kafara akwai abubuwa da ya kamata kamar yadda ku yi shi muka faɗa idan muna bahasi da ilimi cewa annabi Muhammad mutum ne a rufe baki daga wannan kalmar kafirci kafara duk wanda yake manzon Allah mutum ne daga wannan kalmar ya ja baki ya rufe bakin sa ya kafara wannan ita ce kalmomin da kafara ba su ke jifan annabawa da suka wuce in huwa illa basharun mithluna ba kowa bane face mutum irin ne in ka bari mutum taka wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to sai ka bari abinda al-Imam Ali yake cewa basharun la kal-bashar bal bal wa kulli yaqutu bayna al-hajar mutum ne amma ba irin mutane wannan shi ibara ta ce in ga misalin mutane ga shi shi kace kamar diamond ne tsakanin duwa a duwa so akwai dutsen da yake diamond daraja ba ba to a mutane ba irin manzon Allah to duk abin da ya faruwa a limamin sai
cewa wai kabbirun bi annabtilla wa inna ma qatalu min katbira wa tahdida suna yin kafara an kashishi amma ba wani abu suka kashe ba sai Allahu akbar da la ilaha illallah kashe ka kashe Allahu akbar ne kashe la ilaha illallah waɗanda suka yi wa Imam Hussein wannan abu to kai dai annabi Muhammad suke nufi sai dai damar da hatta za ta bayu su aikata wa manzon Allah ba ta samu ba sai ta samu akan Imam Hussein ko wannan ne ma'anar da manzon Allah yake cewa ana mai Hussein ko Hussein ne da abin da ake so ai mun ba a sace da ba ka samu Hussein an sace masu son su yanka masu son su kashe in ba su samu dama da Imam Fadi Ja'far ibn Muhammad yake cewa tun daga wannan rana har zuwa ranar da Allah zai bayyanar da الإمام الحجة أجل الله تعالى فرجه الشريف دون ليليا تقرأ من صلى قومه وبايد الشبة تتاكا بازا أفارك كربان ليبا سلوك شد الإمام الحجة مدعو تنفن سن الإمام الحسين جميعا سقود وان لن ينكا لك الإمام الحسين تويا سريت لنا ليوم كتا وتعلم كما يبديوا أنا أقول مثالي كل يوم عاشوراء وكل أرض كربلاء شكاكا من ميتام وأنهم بعد يسكن مثالي واللي من درجة بعد يسكن وقت مثالي من ملكي نعلمي يكي كربسة من ملكي نعلمي شوائك لا يوك يومك يا أبا عبد الله وأنه شميدا تم رسولي الباب الحسن سيجي فارانا إرانا إمام حسين إترانا الإمام حسين كنا جاءبنا الإمام الرضا عليه السلام يكيتي ورانا الحسين تابرزا نزوشيو تابرزا تبدأ المهم رانا الحسين رانا شمر المسائل رانا الإمام حسين رانا أكيم كاشي رانا شيء أو من الدنيا فرانا كنا وجه كرما دم مصيبة سنقوم بعمل متن ديت بحق واد مصيبة إلهم مصيبة دا الإمام الحسين يقول شو سا ينا دعس أبو من دبا أي قطان شيء دم مصيبة الإمام الحسين دون ذلك شو أنا هذا مصيبة إني كنا شيء تويا كم شيء شيء دم مصيبة أبو قطان شيء أصلا تيجي أتذكر كان الإمام أزيد أجمع أدم كون كون صحابة الإمام الحسين سلام الله عليه أزيل يسأل كما صحابة النبي الإمام ديو سبكر أنت القرآن ديو صحابة من زمان لني ديو صحابة الإمام علي ديو سدد تيجيني الكوفة من الحكمة عبيد الله بن زياد نصير كون صحابة شي أزاد قريدة سو dan ya bayyana wa mutum kufa kuma sama da nasara da isawa da kuma kaskantarwa wa gidan annabta da Imam Hussein ake bace fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wanda hakan zai shigar da tsoro a zukatan mutum kufa Bishr bin Hadlam yace a dauko waɗannan kawuka a dinga bi lungu da saƙo na garin kufa duk inda aka ce a dinga fadin wannan kalma ana cewa qutila al-kazzab ibn al-kazzab an kashe makariyaci dan makariyaci wane ne wannan make nufi al-Husayn ibn Ali al-Husayn ibn Ali inna lillahi wa inna ilayhi raji'un me shi da yafi wannan ce lokacin da aka dauko wannan kawuna كان الإمام الحسين ينام ماشي أما ينكر أن القرآن بشر من حضرة بشر والله ما لا غمساوة أو أن اللوكة ينكر أن سورة القحل الله أكبر يزوفني مبيني إليك سوى أن حسبت أن أصحاب الكهف ورغين كانوا من آياتنا أجبا الله أو أن اللوكة بشر من حضرة
ishe lokacin da kan ya zo wannan guri akwai sahabban annabi da yake kira shi Zaid ibn Arqam da yake wannan aya daga bakin kan al-Imam Muslim kai ba tare da gargajiya ba amma yana karatu al-Qur'ani sai Zaid ibn Arqam yace da wannan kai da al-Imam Muslim da ra'suka ya ibn Rasulullah a'jab wa a'jab kishi wallahi kan kafiraji kin bashi shi ya bu labarin masabun kafirin mamaki inna lillahi wa inna ilayhi raji'un bayan Allah ga garin kuka da kan al-Imam Hussein da sahabban manzon Allah a matsayin ribai yaki lokacin da suka tafi suka wani suna tafiya yamma tai sai suka yada zango da suka yada zango inna lillahi wa inna ilayhi raji'un sai suka dauko kan al-Imam Hussein alayhi salam suka sashi a cikin wani akwati a wannan lokacin ne sai suka ga wani hannu ya fito daga cikin wani dutse hannun ya rubuta atarju ummatan qatalat husainan shafa'ata jaddihi yawm al-hisab al'umma da ta kashe husaini yanzu tana fatan samun cetan kakansa ranar hisabi wannan gane rubutu ya furgita su suka yi kan hannun wanda ya rubutun da su da zuma su taba shi sai dai kafin su karasa wannan hannu ya bace lokacin da suka sauka manene Husaini suka ce Husaini dan Ali wanene Husaini dan Ali suka ce dan Fatima ɗan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam wannan ne bauta da yake cewa a shi kan dan Annabi Muhammad ne yace shi kuna nufin annabin ku da kuke yake yi Allah ya aika ku suka ce shi ce tun da addinin ku amma ku sani yana da dinare 10,000 idan za ku yi min alfarma zan ba ku wannan 10,000 ni kuma ku ba ku wannan kan ya kwana tare da ni Allahu akbar Allahu akbar wadannan mutane suka yarda za su karɓi dinare 10,000 shi kuma su ba shi kan al-Imam Hussein sallallahu alaihi wannan mai bauta ya karɓi kan al-Imam cikin wannan akwati ya shiga da shi inda yake bauta ya aje kan al-Imam ya ga wani haske na tashi daga fuskar al-Imam sai ya tambaye shi ya kai wannan kai mai albarka ka ba ni labari wane ne kai al-Imam Hussein ya buɗe baki a wannan lokaci kai ba tare da gangan jiki ba yace ni ne Hussein dan Ali sun kashe ni inda hadin kishirwa kwana uku ba su haɗa ruwa na dandana ba wannan mutum ya fashi da kuka ya dauko turare ya shafe gemun al-Imam Hussein salamun Allah alaihi sannan al-Imam ya lakanta masa kalma shahada anan take wannan mutum ya karɓi musulunci a hannun al-Imam Hussein salamun Allah alaihi ya zauna har zuwa ya rayu bayan al-fijr ya ke ya dawo musu da kan al-Imam Hussein salamun Allah alaihi bayan ya dawo musu da kan al-Imam Hussein suka tauki kan al-Imam Hussein suka ci gaba da tafiya lokacin da suka kusa zuwa Kufa suka ce wannan goma da wannan mutum ya ba mu ya kamata ku zama raba a tsakanin mu kar labari ya je ya zi da ya bace mana wannan kuɗi lokacin da suka bude akwati su sa wannan kuɗi sai suka tawo wannan kuɗi ya zama wato itace lokacin da sai ya zama itace sai suka ga an rubuta a jikin itace wala taqsallallahu ghafilan amma amal salimun إنا لله وإنا إليه راجعون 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 لو كتند أكش جريا لنجد من ذو الله صلى الله عليه وآله وسلم إزوا غريم دمشق an sauke su ne a wani kango ba a basu su shiga cikin garin Dimashq ba an zaunar da su ne guda a wannan guri a wannan lokacin ne ma iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka tsinci kansu a wani hali amma kulfu yar Imam Ali ibn Abi Talib tana cewa muna zaune a wannan kango mutane suna zuwa su wuce sai su tausaya mana wanda yake da dan dinare sai ya wurga ya jefe mu da shi wani ya kari gurasa ya jefe mu da shi yana cewa ƴan tawayen waɗanda suka yi wa sarki tawaye ga gurasa nan kuci ta ce ni na kan tashi ce da su ya kuma mutane ku ne na jefa mana sadaka mu daga gidan Annabi Muhammad muka fito cin sadaka haramun ci a garin inna lillahi
وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون لو كنت عايش كده يا لما نزل الله شاء يزيد بن معاوية لعنة الله عليه يسا أيوه غري شام عدو يسا أيوه تم أيكي yace dukkan mutanen gari su ado su fito domin yi wa manzon Allah dariyar mugunta cewa an karye gidansa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un inna lillahi wa inna ilaihi raji'un aka shigo da su cikin gari sha lokacin da aka shigo da su cikin gari sha suna tafiya sai kuma kulfu ta gore dattijo wannan dattijo ya tambaya yace bayan Allah su wane ne ku shin gari sha an samu wani sabon gidi ne bayan na karamar sassa da babba mai ya faru a wannan gari suka ce da shi mu dinnan da ka gani daga gidan Annabi Muhammad muka fito wannan da kake gani da wurin da sarka shi ne Al-Imam Sajjad Zainul Abidin wannan mutum ya maza fasa da shi ce da shi Allah Rasulullahi ne dinnan sahabban kakanka ne daga cikin wadanda suka ji hadisin sa suka yi imani da shi wane ne kai ce ne Sahal ibn Sa'd As-Sa'idi ibn Rasulillah mai ya faru gare ku sai Al-Imam Zainul Abidin ne ce da shi ya kai wannan sahabi mai girma ka sani sun tare mahaifina sun hana masa ruwa sai mu kwanaki suka yanka shi cikin tsananin kishiwa ga tsananin zafin rana fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'u adan ne ummar musulmi mana dariya sahabi ابن سعد السائل يجي سامو شمر ابن الجوش لأن تلا عليه تياك والنمط نارو قنك غابو إذا مبارا الحرمة نكسي نما ونن ريبة تنياك يجي كده مرزان الله كبير سلطحين يدع بابا تاني ديوا سنن كاونا نقوان سدس أكيد بدسو أي قبدس دومينيا ريكي جاو هم كل مبتاني إزوا كنن سدين سداريا لو كتير دشمر يجي هكا sai yace a dawo da kawunan nasu tsakiyar su ya zama yanzu ne mun kuma da kawunan suna gaba to yanzu ba gaba za a dawo da su ba a dawo da su cikin su wannan shine sakamakon da shiryewa wato wannan sahabi Sahal ibn Sa'd As-Sa'i ya gayyaci baki mu kuma an shigo da mu a nan daure kawai nan mu daure da sarka ga ita sayyida Zainab aqilatu bani Hashim fakhrul muqaddara ga ta daure cikin sarka ya kuji kokin annabi kar ku manta da yaya al-imam al-abi talib yake son Zainab ya yake kishin ta wata rana al-imam al-hasan yace wata rana tace zan je ziyarar kakana manzon Allah sai al-imam yace ni take bari sai dare yayi dare yayi al-imam yace ni take fito mu tafi amma ina ƴan uwanki al-imam al-hasan da al-imam al-husayn su zo su kewaye ki mu tafi suka taho da Zainab al-Imam Ali yana gaba al-Imam al-Kowa ya kukkun da fitilin masallaci sai al-Imam al-Hasan da kansa yake cewa babu mu kana tsananta kishin ka akan Zainab me yasa haka al-Imam yace Hasan babu kai na da tsananin kishi baya so idan ajnabi ya fada kan yar uwar ka Zainab ya kuke tsammanin al-Imam Ibn Abi Talib zai tsinci kansa idan da ido baya so a kalli Zainab lokacin da Zainab ta hangi al-Imam Hussein kai a filin Karbala ta garzayo daga khaima a guje ta zo ta fadi kan al-Imam Hussein tana magana da shi a antal Hussein a antal ibn walidi yanzu kai ne Hussein kai ne dan mahaifina tana kuruwa tana kama shi shamru ibn zinan jamu shajil ahamiri ya sa kafa ya hakkar Zainab salamullahi alayhi ya kuke zamanin zuciya da kan da ta yi da ta kasance a wannan lokaci da ya hanyi shimru kazanta irin shimru kazanta kamar shimru ya sa kafa ya hambar Zainab binta Rasulullah Zainab binta Amirul Mu'minin ya ya zuciyar Imam Ali bin Abi Talib za ta kasance a wannan hali Zainab salamullahi alaiha tace lokacin da aka kawo farfajiyar Yazid la'natullah aka zube mu kamar bayin da aka kawo daga Turki ko kafin aka zube mu sai aka ɗauko kan al-Imam Hussein a cikin tasa aka annabi Muawiya la'natullahi alayhi
ya miƙe da sandansa ya dubi kan Alimam Hussein yana cewa da kwagirin sa a bakin Alimam Hussein ko yana cewa Imam Hussein yana da kyau shiriya inna lillahi wa inna ilaihi raji'un inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Alimam Sajjad Zainul Abidin lokacin da yaga ana cokanar kan Alimam Hussein ga kan Imam Hussein cikin tasa daga wannan rana bai kuma can kawo nan dabbobi ba domin tuna kan Alimam Hussein a cikin turan abinci duk lokacin da ya tuna kan mahaifinsa a cikin turan abinci to baya kuma can kan rago ko akuya daga wannan rana ya haramta wa kansa إنا لله وإنا إليه راجعون يزيد بن معاوية لعنة الله عليه ينشو كلك الإمام الحسين هكا تشيوى ليت أشياخي ببدن شهدون جفعل خضر دمن وغير العسل أهلون ثم قالوا لا يبي ثم قالوا يزيد ما تشال إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون أول نقول أكون صحابة النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم على كرس أبو بردة الأسلمي والله صحابي ديكا هناك وكما الإمام الوزير سيدا صدق بن يزيد إلى شيوى كنوك يصدق لقباك إمام حسين باقي بابي بلا قباك من غنى الله إلى سواتك باك إمام حسين إنها لله وإنا إليه راجعون إنها لله إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون أرضنا كنا نكوهي أباكنا يرمن من الله كنا سوى وأهلي وسهل على رسولنا هذا يا يزيد ما تشال إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون زينب سلام الله عليها تتلوتنا جوابك ka kulle likainin ka ka iya kokarinka ka kuma duk abin da za ka yi don kokarinka amma wallahi ba za ka shafe ambatan mu ba ba za ka kashe wahayin mu ba sannan abin kunyar da ka jawo dangin ka ba zai wanku ba ra'ayinka ba wani abu bai face kariya kwanakin ka tsirkakku abin da ka tara zai lalace ranar da mai shaida zai shaida ya ce tsimuwar Allah ta tabbata ga azzalumai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un inna lillahi وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون لوكتي دا زينب تكي wannan sai zama ta ja hankalin mutane zuwa gare ta mutane sun fara tausaya mata a wannan lokaci ne Yazid dan Muawiya da Abdullah alayhi yana wannan halin ne iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bar su yi a kace su daga wannan gurin a kai su yadda za a kimace su lokacin da aka kai su gurin kullacewa dare daga cikin yayan Al-Imam Hussein akwai wata yassa da ake kira Ruqayya shekarun ta biyar a wannan dare Ruqayya ta ga Al-Imam Hussein salamullahi alaihi ya hazo ta yana magana da ita lokacin da ta farka daga bancin ta sai ta bar ba ta gama daga Al-Imam Hussein ba sai ta rarraba wajen sun da zaina salamullahi alaiha tana cewa ita amma zaina na ga baba na yanzu ya zo mun a cikin bacci saboda haka yanzu ina so in gani shi ba zan ke koma bacci ba sai ya zo zaina ba ta da amsa ba amsa ta za ta ba ta Ruqayya kuma ta ga Al-Imam Hussein tana son ta kuma ganin sa to sai da ita amma zaina kokari ya hasa ba zan ba ba na Al-Imam Hussein zaina ta ga amsa zaina son ta bushe da kuma Ruqayya ta ce da kokari ya amma zaina kokari ya bami na Hussein gobe na zai kuma son ta ga amsa lokacin da kukan Ruqayya ya tsananta Yazid da Muawiya ya kai su biyo kuka ya fita a wannan kukan da kalele aka ce wata karamar yarinya ce daga cikin yayan Imam Hussein ta ce kuka tana fito daga babanta a wannan lokacin Yazid da Muawiya
يَا جِوَا أَنَا ابْنُ صَالِحِ الْمُؤْمِنِينَ وَوَارِثِ النَّبِيِّينَ وَقَاضِي الْمُلْحِدِينَ وَيَا صُمَّ الْمُسْلِمِينَ المجاهدين بين العابدين ذاك جدي علي بن عبي انا ابن فاطمة الزهراء انا ابن خديجة الكبرى انا ابن بضعة انا ابن بضعة الرسول انا ابن المرمل بالدماء انا ابن زبيه بكربلاء انا ابن من بكى عليه الجن في الظلماء وناهت عليه الطير في الهواء لو كان يزو wannan gurin majlisi ya barke da kuka ashe yayin annabi ne su amma aka ga yawo mutane cewa yan tawaye ne yan ta'adda ne masu tarhanya ne shi yayin kiran sallah wai dan ya kafe ya fadu bar al-imam Sajjad Zainul Abidin la dan yace Allahu Akbar lokacin da ya fada kalimam shi Allahu akbar kabiran wala shay'a akbar min Allah la dan yace ashhadu an la ilaha illa Allah al-imam salamullahi alayhi yace sayyida biha sha'ri wa 'azmi wa lahmi wa dami lillahi rabbil alamin lokacin da la dan yace ashhadu anna muhammadar rasulullah sai al-imam Sajjad ya waya ya kalli Yazid yace Yazid Muhammad da ke kiran sallah wanda ake fada a cikin kiran sallah kakana ko kakanka kakana ne ko kakanka idan kace kakanka ne wallahi ka kafirce wa Allah ka aikata babban zunubi wanda Allah ba zai gafarta maka ba idan kace kakana ne me yasa ka yanka mun baba da baba da ya maka kai hukar shi dan Muhammadin da ke cikin kiran sallah ne me maka kai hukar shi kiran sallah da kace ai baba na Hussein kakansa ake fada ashhadu anna muhammadan rasulullah kayanka masa da meye maka kayanka masa da meye maka kayanka masa da fa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un inna lillahi wa inna ilayhi raji'un a wannan gurin majlisi ya barke da kuka kowa yana kuka inna lillahi wa inna ilayhi raji'un inna lillahi wa inna ilayhi raji'un yazid daga kan kujerarsa wai sai yace da ladan a ta da sallah inna lillahi wa inna ilayhi raji'un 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 bayan an ta da sallah an gidan a wannan lokacin ne Yazid da dan ya su sassauta halin da mutane suka shiga sai yace da al-imam Sajjad Zainul Abidin ibn al-Husayn kada mu da abin da kake so a wajen nan zan maka shi al-imam Zain al-Abidin yace duk abin da nake nema a wajen ka sai abubuwan guda uku na farko wannan so ka nuna mun kan mahaifina in gamshi da ido na Allah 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 ina so in ga babana in hali ya kuma ka bani kan mahaifina in tafi da shi mai da shi hada da gangan jikin son bace shi Allahu akbar Allahu akbar sannan yace zan yi wannan so ka dawo mana da duk abin da aka kwace mana shi Allahu akbar Allahu akbar al-imam Sajjad yace bayan wannan idan ni ba za ka bar nan koma da waɗannan mata na gidan annabta ba na roƙe ka ka samu amintaccen mutum da zai raka su zuwa Madina Yazid dan Muawiya sai ya ce da shi kan mahaifinka zan baka ka tafi da shi abinda aka kwaka ku zan ba ku wanda ya fi shi sadaka fa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un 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 daga nan Yazid dan Muawiya ya ce to a debo iyalan manzon Allah a tafi da su zuwa Madina aka taho da su aka hada su da yan rakiya ana tsaka da tafiya ne aka zo wata mahadar hanya Bishr dan Hazlam ya ce a wannan lokacin ne mai raka su ya ce da su to mun zo marba hanya wannan hanyar kai tsaye tana kai mutum ya zuwa Madina ne babu karkashiya wannan hanya kuma tana mai da wanda ya ji ta ne zuwa Karbala ina ga manufa Allahu akbar Allahu akbar duk ayu bai ta suna jin sunan Karbala sai suka fushi da kuka Karbala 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 Madina
أبي بن كربلاء أكتب لي سورة سورة كربلاء سنة عيسى بسم كربلاء سنة عيسى من كربلاء زينب سلام الله عليها بعد ذلك سيكون أهلنا الإمام الحسين دام الإمام السجاد يوم سقبل ياروتا أكل قبرسا هذا قبر الحسين ابن علي ابن أبي طالب أما كل شيء لا يسكت بفتك سمك الإمام الحسين يوم توصي على شيء تتبتر كيالنا هذا ممكن يالنا تشكر كل قبر كيالنا بفتك والله لو كشد مكتبون يتفك جهار لوكتن زينب سلام الله عليها تذكر قبر الإمام الحسين سلام الله عليه تشير شيزن تفا أما كسري غنغتي كني زيت في والله هرانا لك يا مزم بزوشي أتانا انتار دكي ناسو أچي زامني بازهر باني نكي بيانا ما يبياتا زينب سلام الله عليها تكام هنيا دون نجي آيري نيا لنجد منزم الله صلى الله عليه وسلم سككام هنيا زوا مدينة سكبرو وطول نمبر صحابي جابر ابن عبد الله الأنصاري لوكتين جابر يزو قصد قبر الإمام الحسين لوكتين جابر يا مكنشينا تفد جابورنسا وندا كتير عطية العفوفي يزو يسعي أكن الإمام الحسين يزو قصد قبر سيسا أكن سأكن قبر الإمام الحسين يناشي الله أكبر الله أكبر الله أكبر يا دعونا هذه جاوة يسوما أن تكين أدي راشوا نبور وفوات نيا يفامسا دجابر يفركا سينجي راشوا يا حسين يا حسين يا حسين حبيب لا يجيب حبيبه يا مسكين مسوين سبا جابر يا نصر علي محمد حسين سلام الله عليه عدية العوفي يتي والله إنا كسف النسين جيوري موسين يا أمسا شرن بجاود عبد الله يومسا سيندي ينهجي وكيف تجيب وقد فرن بين بدنك ورأسك تهيا ذاك يا أمسا باين أربطك ننكنك دقنك تجنك إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون جابر يتي أشهد أنك ابن خير النبيين وابن سيد الرسلين وابن حليف التقوى وسليل الهدى وخامس أصحاب الكساء وابن سيد النقباء وابن فاطمة سيدة النساء وما لك لا تقول كذلك وقد قضتك كف سيد المرسلين وربيت في هجر المتقين ورضعت من ثدي العيمان وفدمت بالإسلام فدمت حيا وطبت ميتا أشهد أنك مضيت على ما مضى عليه أخوك يحيى بن زكريا سنن يكرنت زيارة سنن يتي جابر بن عبد الله إيش نارن إذا ودي أيكم محمد دقسيا من يتاريا دقو تكين دعبن دقو كشكا سي أطيا يتي لجابر تي أطي شتي أطي تاريا دعال البيت أسكم مصيبا سو سي جابر نعم عبد الله إتي ناجي مسوينا من ذا الله صلى الله عليه وآله وسلم يناتي أولي يسو وسمتاني توزي كسل شيطة ردسو وند يسو أيكي وسمتاني زي تاريا رسو أتكي أيكي رسو نارن زيد وند أيكو النبي محمد دقسكيا نياتا دنيا صحبينا إتتي أبند الحسين إكي كيد صحبانسا سنن جابر يزونا قصد الإمام الحسين شيما طيب كان أكو دقنن يالن جدا منذم الله صلى الله عليه وآله وسلم سكن في مدينة لوكتن سكن في مدينة أرضو قبل شقاتي كنغري
sai al-Imam Sajjad Zain al-Abidin ya kirawo Bishr bin Hazlam yace da shi ya kai Bishr ka shiga ka ga yawa mutan Madina abinda Isa ya yi mu Allahu Akbar Bishr bin Hazlam ya shiga kofar Madina sai ya daka shi da yana cewa ya la yakhriba la muqama lakum biha بشري الخبر ان اكتبت رغبه كبر من زمان الله انا سوء جميع بشري بن عزلم يكي نوكد فينا الاباري سيتي لا يضرب لا مقام لكم بها قلت لا لحسين وابريم دواري انكشف حسيني عيناك كشفي الجبس منه بكرب اليوم أصبح في عماك ملابسي سودا وأهدلها إلى العدم اليوم شكونا لهم في منزلي اتناهبوا ما فيه حتى برقي أنعم جوابا يا شبر الخنا بالصوت كسر أضلعي وتكفني هذا اليتامى والظلي وتكفني هذا اليتامى والظلي
ما كنت أصنع فيه ما هم تصنعين. إلهي وأصب عليك بالدموع الباكين على الحسين أن تقضي حوائجنا فردا فردا وأن تغفر لنا خطايانا بمحمد وآله الطيبين الطاهرين. طيبوا أفواهكم بذكر الصلاة على محمد وآل محمد. Zainaba, Nayi Funka Baza Nabu Isha.